Ako farzuci yariki darina yasoka Ako farayu warki safiya ta sauka Kuma anan ne inda sana mutu ko kwana rayu Domin so halitta ce mata ta ce babu wanda ya kai ni sanya ga cewa ta rayu lokacin da na fara haɗuwa da ita na haɗe ta ne lokacin da wasu suka yi ƙoƙarin su yi mata illa a ƙoƙarin cetonta sai ɗaya daga cikinsu ya ɗauki katako ya buga mu wani mataki ko sharaɗi na so ka taɓa cikewa a rayuwata Salim bai kamata ki daga hankalin ki kan wannan ba ban san daga inda zan fara ba ki fara ta koyana wannan ba damuwa ba a companion a life partner and a stranger entangled in a web daram dan Allah ke yi kace mun ta alƙawarin da muka yi da juna ina laifin ne ina yin su ba dan ina son mutum gaba ɗaya ne ke san shi na so na samu fargaba game da irin damuwar da kike ki mai da al'amuran ki ga Allah a companion flatters and gives you attention when you are in need a life partner is ready to make sacrifices at all times ni kamara don akwai abin da ya kamari muni zan miki shi kai fa taiwa laifi ba Allah ni kaina na fahimci haka kawai ki bude bakin ki ce kawai kina son ki ci amana Sadiq Movie Tone presents a Musti Junior film Bako Masoyi ko mashirmici haka soyayya take ina son ka adana kalaman ka kar sa kai ka zubar ruka ina son ga mana baya kake yayi kanka idan ka sake bude bakin ka faɗa wata kalmar da ba ita ba kenan ina tabbatar maka da cewa iyayenka ma sai sun nemi inda za su dauko ka su rasa and a stranger is unpredictable in the stillness of the night a figure appears in the dark whose figure is this find out in Bako yanzu umarnin wannan zaki bi zan ga mataki dan bazan tsaya ina kallo haka ta faru ba dan Allah dan annabi kai shiru ka kyale ni ina zaki je starring the king of Kannywood Alinuhu the sizzling siren Raham Sadau and Nuhu Abdullahi with others innocent bazan iya cire ta arena ba amma wallahi da inganta da wani gwara in ga gawar ta wallahi subhanallah wallahi ki na tabbata muku abubuwan da na faɗa story and screenplay by Jamilu Nafsin produced by Musti Junior and directed by the Wizkid director Alinuhu Bako rayuwa ta bata da amfani babu abin da ya rage ni ba jin daɗin rayuwar sanyi ba tunda wannan magana ta fita kenan Get set to see a thriller that will stun you. Bako coming soon.